da farko abin da nake so ka sani a duk alƙur'ani duk alƙur'ani ba inda Allah ya magana aqida ba wani hadisi wanda ya zo ya magana aqida da kalman aqida haka so ita kanta kalmar ma dai tana da cikin bid'o'i ana cikin bid'o'i amma dai bid'o'i kyawawa ba munana ba a wajen mu masu bambanta bid'a mai kyau da mara kyau so ita kanta kalmar bid'a ce ka fahimci wannan magana ta profesa gabaki ɗayan ta kuskure ce. Mu ko ba mu jin an yi magana akan aqida ta kuskure mu iya jan bakin mu shiru ba tare da mun yi martani ba. Kalmar sa cewa kalmar aqida bid'a ce. Babu ita alqur'ani babu ita hadisi. Ita wannan maganar ta sa ya gina ta ne da maulanka kawai ba gaskiya bane ba. Domin kalmar aqida ta zo a cikin hadisin manzo Allah sallama ingantacce kamar yadda zamu kawo. Sannan bangaren maganar sa na farko akan cewa alqur'ani bai maganan aqida ba, wannan magana ce mai hadari. Me yake nufi da alqur'ani bai maganan aqida ba? Alqur'ani bai maganan aqida ba daban, alqur'ani bai zo da kalmar aqida ba daban, amma cewa alqur'ani bai maganar aqida ba, wanda zamu kawo wata magana daga cikin malaman su cikin sufaye, ɗaya daga cikin wasu mulhidai da aka yi, wanda yake faɗar wata magana wacce ma'anarta take ɗaukan wannan ma'anar. Mu koma maganan farko, lafazin aqida a alqur'ani ko a hadisi. Ka koma cikin sunanud darimi, sunan na al-imamu darimi, zaka ga hadisi na 235, hadisin Zaid dan Thabit radiyallahu ta'ala an, kamar yadda hadisin ya zo ta hanyar Jubair ibn Mut'im a cikin Ibn Majah, sunan Ibn Majah, hadisi na 356. Hadisi ne ingantacce. Al-Imam Ahmad ya fitar da shi a musnad ɗinsa, da yawa cikin malamai, wanda wasu malaman sun ce hadisi ne da ya kai haddut tawatur, amma ya zo da alfaz mabambanta. Wannan lafazin da za mu biya lafazin al-Imam Darimi ne a cikin sunan ɗinsa. Hadisin yake cewa manzo sallama ya ce naddara Allahu ra'an sami'a minna hadithan. Allah tabaraka wa ta'ala ya haskaka fuskar mutumin da iji hadisin mu fa hafizahu fa addahu ila man huwa ahfazu min. Sai ya kiyaye wannan hadisin ya iyar da shi zuwa ga wanda yake ya fi shi kiyaye hadisi din. Annabi sallama ya ce Allah tabaraka wa ta'ala ya haskaka fuskarsa. To a cikin hadisin sai manzo sallama yake cewa la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalath khisalin. Me Annabi sallama yake nufi da la ya'taqidu? Ga kalmar aqida kuma da ma'anar aqida. Manzo sallama yace la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalath khisalin, yace zuciyar mutum musulmi ba za ta taba kudurtar ko ta taba aqidantakar waɗansu khisal guda uku ba illa da khadal janna, face wannan musulmin su ya shiga aljanna idan zuciyarsa ta samu aqida ta kudurci abubuwa guda uku. In ta kudurce la ya'taqidu, ga kalmar la ya'taqidu da ma'anar aqida, kuma aka ambaci abubuwa guda uku, kuma kowannen su yana da alaka da aqida din. Sai aka tambayi manzo Allah sallama, qala qultu ma hunna, sai na tambayi annabi alaihi salam, nace da menene wa'annan abubuwa guda uku? Abu na farko annabi sallama yace da shi ikhlasul amal, tsantsanta aiki, yin sa dan Allah, yin aiki da ikhlasi, ma'ana kakkai riya, domin riya shirka ce karama. Saboda haka manzo sallama sai ya kawo ikhlasul amal a matsayin abu na farko, wanda shi kuma yake kore shirka ne ta riya. Ga kalmar, ga lafazin la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalath khisalin illa dakhala aljanna. Na farko yace da shi ikhlasul amal, ga kalmar al-aqida din. A yayin da wani malami ya zauna kuma yace menene, yace bid'a ce babu ita, ga ta kuma daga manzo sallama, kuma hadisi ingantacce. Ya za'i da wannan kenan? So ba daidai bane ba kore abu ka ce babu, ba ai ba babu, a'a, ai baka game da sanin komai ba, kuma ko da yaushe ku ne kuke kiran cewa a zo a haɗe kai, a daina kaza, kuma yanzu ka tashi rasa abin da za a farwa sai aqida. Kalmar aqida a ce mata bid'a ce, kalmar aqida a ce ta zama bid'a, to ga ta a harshen Annabi sallama, sai a kankara wannan sunan bid'a din da aka makala mata, saboda ga ta fito daga bakin mayaki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Sannan maganarsa ta farko da yake cewa
da yake cewa alqur'ani bai maganan aqida ba. Akwai wanda ya taɓa faɗa, Afifu Tilmisani, wata rana an karanta masa littafin Ibn Arabi Fususul Hikam, wanda Fususul Hikam shine littafin da Al-Hafiz da Malam Zahabi a cikin siyar da yake cewa idan a cikin littafin Fususul Hikam babu kafirci to duk duniya Allah bai halicci kafirci ba. Sai ake gaya masa, sai shi Afifu Tilmisani ake karanta masa wani bangare na cikin littafin Fususul Hikam, sai ya faɗi wata magana. To maganar da ya faɗa ne sai ta yi wa wasu girma, sai suka ce da shi akarmakallahu kalamuka yukhalifu alquran. Sai Afifu Tilmisani ya ce da su alquranu kulluhu shirkun wat tauhidu fi kalamina. Yace ai alqurani dama gaba ɗayansa shirka ne, ai tauhidi yana cikin maganganun mu sufaye, ana ake samun tauhidi, amma ba a cikin alqurani ba. Wannan maganar tasa sai take karfafan maganar professor, ko maganar professor take karfafan maganar Afifu Tilmisani. Ya ce alqur'anu kulluhu shirkun at-tauhidu fi kalamina, saboda at-tauhid din shine al-aqida din, magana akan kadaita Allah tabaraka wa ta'ala da abubuwan da suka da alaka da wannan. Abubuwan da suka da alaka da wannan sune aqida din, sune tauhidi. To ga wani al-Afifu Tilmisani ya ce alqur'anu kulluhu shirkun wat tauhidu fi kalamina, ma'ana babu tauhidi babu aqida alqur'ani. Ga wani nan ya faɗa ya ce shi ma alqur'ani bai maganan aqida ba. So kaga maganan tana da alaka da juna. La'alla wacin ita din yake nufi, in ba ita yake nufi ba to maganarsa tana da kama, tana da ihtimal, tana da ta ɗauki waccan ma'ana din. Kaga faɗar ta bata da ma'ana, bata da amfani. Kuma gabaki ɗaya ya gina ita maganar ne akan tubalin cewa lafazin aqida din bai zo alqur'ani ba, bai zo a hadisi ba. Kuma gashi hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la ya'taqidu qalbu muslimin ala thalathi khisal. Annabi sallama na farko ce ikhlasul amal, yin aiki dan Allah. Sai ka kudurci wannan, ka yadda da wannan, kana yin aiki da shi, manzo sallama ce zaka shiga aljanna. Tauhidi aqida din gata. So ya kamata mu dinga jin tsoron Allah gaskiya, ya kamata mu dinga jin tsoron Allah. Sannan akwai bambanci tsakanin alqur'ani yayi magana akan aqida da kuma alqur'ani ya ambaci kalmar aqida. Mabambanta ne, lafazin aqida da kuma ambatan aqida daban. Alqur'ani yayi maganar aqida, alqur'ani yayi maganar aqida, wannan magana ce daban. Alqur'ani ya ambaci kalmar aqida, ita ma wannan abu ne daban. Aqida da ma'anar tauhidi wanda shine magana ta istilahi, akarmakallahu kusan gabaki ɗaya shekarun maza sallama a garin Makka iya abin da ake magana kai kenan, tauhidin nan, aqidan nan ita ce. Kisa wasu malaman suke cewa kusan kaso 70 na alqur'ani maganar aqida yake. Magana aqida yake, maganar tauhidi yake yi. Amma za a ce alqur'ani bai maganar aqida ba? In babu aqida alqur'ani yana aqida take. Akwai da dama mun san ba alqur'ani suke daukan aqidar su ba alqur'ani suke dauka ba, suna daukan aqidar su ne daga abin da kokolon su ta ba su na tunani, abin da falsafar su ta ba su, tunda su dama ba da alqur'ani shine suna gabatar da hankalin su ma akan nusus na alqur'ani da na sunna, wannan mun san su suna nan. Sai idan mazhabin su ake sa karfafa. Amma wannan magana ce da take da haddari. Na farko akwai bid'antar da abin da ya fito daga gurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma akwai kore aqida daga cikin alqur'ani, tabbatar da maganar sa Afifu Tilmisani da suke cewa alqur'anu kulluhu shirkun wat tauhidu fi kalamina. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu. Saboda haka ƴan uwa wannan shine a takeice wacce maganar da ya faɗa, saboda haka sai mu tattara ta siyasa ta cikin kwandon shara. Maganar cewa babu kalmar aqida ma bid'a ce, kaga ga ta a gurin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ya tsare mu, ya kiyaye mana imanin mu da addinin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.